ki faruwa ga zuciya da damuwa yanzu ni ya zanayi aure ko barin gari aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa buri cikin ɗan adam akwai fatansa komai ya so akwai amma so ai ba samu ba umarnin mahaifa mu bi wana so a yi wani aure kai ko ka rufe mai da kyaure ba mu san ido na gani ba aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa abba mutu ka tausaya ka ji gurmu da karo na tausayi abinda muka so aure ko barin gari aure ko barin gari Kina nan ne? Nan ne. Aikata wannan ne boka? Salamu alaikum. Kai Allah Ba a sallama. Ba a sallama. Ba a mun sallama a nan. Juya ku shigo da iyo. Da ke tafa da ku. Ai boka. Wannan abokin na ne na bashi labarin ka kuma sai na rako shi wajen ka. Yanzu yana da matsatsalu da yawa. Tare! Boka dama? Kai magana mana kai. Boka dama aure nake so na yi ne. Kuma ba da wata hanya. Ni ne nake so ni amin abin da duk abin da na je na dauka ba za a ganni ba. Kuna ji haka ne? Ina ji. Duk abin da na je na dauka ba za a ganni ba. Ma'ana an ci banza kenan ne aure da wuri. Sata kake so ko mai? Ba sata ba ne, dan waye-wayo. Sata kenan. Boka aje a sata ni in zan samu kawai da abin da za a yi. Shi kenan. Za a duba. Ina na da lalla ba magani ka bai ma. Ka tsaya ka tsaya ma aiki. Ka yi. Ba mu surutu a nan. Rike Halifa. Rike Suluru. Rike Kacako. Rike Ifritu. Surusu. Sira. Mura. Lamarudu. Maluku. Fir'auna. Hamana. Karuna. Kana dina? Ina jin ta boka. Ka gane abubuwan da na baka? Za ka je kai amfani da su za ka jika. To. Kana dina? Ina jin ta boka. Kai kuma wanda ka rako shi. Ina jin ka. An yi labari na bashi sai na ce mu zo wajenka. Muna zuwa wajenka aikinka kamar yankan wuka. Na ce mai fil an gama mai aikinsa. Na sani! In ka ce yankan wuka ai ba kai. Kamar yankan zare. Ka bi shi da ruwa, ka ci sai ka tauna da cincin, ka samo rake da dubulan da alkaki, ka sha ruwan zamzam. Ka ji? To boka. Kana ji na kai ma kana ji? In ya manta ka tuna mai. Zo mu dafa kanka za ka samu abin da kake. Ka so ana ce ma za ka samu abin da kake so. Rike. Wannan kai abin da na gaya ma da shi. Ka sha so uku. Kana ji na? Ina jin ka boka, ina jin ka. Yanzu idan ka jika wannan yau ba muna ranar sumari ba, ranar bikin sumaru ko ka je idan ka je ka sha mu ka jika ka sha in ka jika ka sha kana ji na? Ina jin ka boka, ina jin ka. Idan ka jika ka sha ka je ka samu ruwan da za ka cuta kuskura bakinka da shi ka je gaban sa ka kalle shi to wallahi ko diamond ne da shi
kaga wannan ruwan da kake gani ruwan albarka ne zai ta bunka za ka yi ta satarka ban hannunka ana ta jibe ana zo nan zo haku gudu kuka gudu za a ɗauko ku a ɗauko ne yago dawo kai ma dawo ni ba wallahi ba ni a kuna ganewa muna ganewa dawo fara guduwa nan kuna ji fara guduwa nan kai magana dan iska kai ko ka za mu tafiya ku tafi kai abokina wannan shayin ya daɗi ha ba ai baraka da shayin na yi zan take son mai shayin ne ya iya shayi ba ai yasa nake ji da kai wallahi ya iya shayi irin wannan haɗi na gida na haka kada kawai kai mutumi na kuma ka san wani abu ɗan matan nan yi wa Allah yarinyar nan ta fita wallahi gaskiya dai ta haɗu Allah yarinyar nan ta fita ina wannan yare da muka haɗe ta wannan yare mai jaka a wancan ɓangaren ya kamata mu yi yarinyar nan a haba yarinyar nan muka haɗe ta ɗin nan kuma ta iya soyayya wallahi ka ga yadda aka yana da daɗin abin nan wallahi abokina ban ba a cewa komai Allah haba bal kawai mu tsama sai wannan bai daɗi ha me yayi wallahi wannan naka yi daɗi ka san menene yasa abokina nake ji da kai wallahi tun da ka dawo gashi na yanzu abu waje abubuwa sun kankama to ba ku tsaya ba ku ne ba ku ce oyi ba mun tsara ha hello salamu alaikum ga mun zuwa to wannan fa gayan fa na salihin fa kafa ya kuikuya min fa gashi ba ni da ko sisi wallahi a jikina fara da kai kamar ya abokin na nake duba wa kake duba ba kaman kudi ba za ka tafi to cika ni mana da ba kudin ka cika ka din yana wajen shi maka roƙa saka na yi ba ka da hankali cika ni mana kamar yan cika ka bani kudi to ka cika ni mana kai ran cika ka maka kudi ba ka da hankali haka ake yi ai kudin yana wajen shi ba wajen wanda kai ba ka da kudi siya ma haka me ke faruwa ne zuwa suka simun kwai da biredi kuma ya zo ya fito wai zai tafi yana neman dan uwan shi kaga to cika shi mana na ce ka caka shi ai baka ji na ina ma magana zan bude ma aiki cika shi kai baka ji ina ma magana ka wani cukuwe shi haka ake yi zuwa suka simun shayi biredi kuma ba shi kai a rayuwa ta yanzu haka ake yi kawai ka ci kayan mutum ka ware haka an saura mu koyanta sai a mata biyas kai yanzu baka ji kunya ba ne kana saurayi ba gidaje da kai ka dube ka dan Allah saurayi ba za ka je ka nemi na kanka ba domin more daɗi ga ka da gemu ka ko san suwaye suke aje gemu ne manyan mutane su ne suke aje gemu saboda gemu sunna ne haka na shayi nawa ne kudinka? 1,000. Nawa ne kudinsa? 1,000. To kaga ka jawo magana. Ka jawo magana. Da haka, da kai. Ku sa mun shi ciki ku more mun shi. Me shayi? Ka san me nake so da kai kuma. Zan bude ma aiki. A matsayin ka na mai shayi a unguwar nan. Duk wanda ya zo ya sha shayin ka ya dinga baka in ko baka ba inda ƙara gana a kai ma sai na sa
sai gudu wata idan ka kuwa ka bayan sun ka ɗauko ka wace wallahi sai na more kai na haɗa kan ki faruwa ga zuciya da damuwa yanzu ni ya zane yi aure ko barin gari aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa wannan na ga dan ta dan yi kwalaya wannan wandan kuma fa wannan na manyan yara ne kaga kuma gaskiya ne to kuma wannan kuma bai wannan ne dan kwalaya ya ka ne wannan rigar ita ake yi sunan ta kwalabo to shi kuma wancan turaren wutar da ake dai ai tunan dai gani to mu je daga wannan yawa kai zama ta mutum ya zama da dauke ta kai sai zama aga ya raba ya labai da lalacin ciki na ne wannan kazan ciki abinda muka so mi Bilali ya labai babu gaci ne babu gaci ne wallahi ya labai ni ma shege ka fara iske wallahi na hajjira wallahi wallahi wai haka ya faru wallahi aboki na ka fi kyau a kaga dan nan da ma ya tsara abokiya Allah wuri an wahala kawai ya kasa wahala ko ya zan zama a dawo ya zan saka a wahala ya zan saka a wahala ni zan saka a wahala Allah ni ba abin da zaka ga ya ji amma ba kawo bugu ba wai dinki akai ma a kwanta ce ba kai da haka wannan kai ne yaza ba ka da ya kusa ka zama da wannan wallahi ka haka wannan ka ta wallahi kana kai kaga ga makaci banza fa wallahi sai na rama alquran ka fi kyau haka dan masara ka fi kyau haka ya mun haru a can ko barin gari hello gamer da gashi nan mun yi sa'a mun same hai salamu alaikum tashi billahi ta yi kaman kuɗi na ko in ci kuɗi mar uban ka he ba bokan arziki bane kai ko kai fetsar ka in nan koyo jikin sai ya ma ka tai wai ka zo nan dirin fa idan ka ba za ka mana ba wallahi dirin fa idan ka ba idan ka ba za ka mana ba wallahi sai fa'idan ka ba kamar mu za ka ga wani kwana uku ai yanzu nan muka tafi muka je muka dauko ina shafa wannan muka dauko a kama na kudi na ka tashi a daya ya farko ya dan kudaden nan ka ga kudaden shege dan jamfara yanzu daga cewa mu je mu kwana uku mu dawo ka tausaya ka ji gurinmu da ka nuna tausayi abinda muka so mi shi in ba mu samu rabu ba aure ko barin gari aure ko barin gari
mai shayi da kai nake na zo gurin ka domin in bazar ta ciki na haɗa mun shayi Ba shayi. ban gane ba shayi ba Wallahi shayi ya kare. indomi fa Gas ya kare da gida. ban gane gas ya ƙare ba Wallahi ya kare. gas ya ƙare Ya kare. to akwai indomi da koda ɗan yaki Akwai ita ma ɗaya ce ta rage. za ɗaya ce ta rage samun ita a leda so akwai amma so ai ba samu ba umarnin mahaifa mu bi muna so a yi wani aure kai ko guda ɗaya ta rage Ya ɗaya ce. guda ɗaya ciki na yaba da ɗin wannan ta yi kaɗan Wallahi ita kaɗai ce ta rage. indomi bayan shi ke huta uga kai mai gida ba su da lafiya ba su a shi ne kai mai wadata huta mai gida ƙara lafiya uga good haka wajen ka uga wuciya ga kudin ba Kira kuɗin fa. ban gane wani kuɗi zan ba kai kai Allah tsaya mana ya oga da jan magana. a ja magana ka san me nake so da kai sai ka faɗa ku ba shi kuɗi kai kai har mai gida ne zai karfi indomi ka ce wai kuɗi a halle ne mu je kai barin gari Allah ya isa. ɗaya ya ki faruwa buri cikin ɗan adam akwai fatansa komai ya so akwai amma so ai ba samu ba umarnin mahaifa mu bi muna so a yi wani aure kai ko ka rufe mai da kyaure ba mu san ido na gani ba aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa abin mutu ka tausaya abin mutu ka tausaya ka ji gurinmu da ka nuna tausayi abinda muka so mi shi in ba mu saɓi rabu ba aure ko barin gari aure mata sannu Sannunka. kin kyau fa ina zuwa haka Sannunka dai. ina zuwa haka Wallahi za mu je gida ne. Wai kina Allah ne ke da kawai ki ne Ni da kawata ne. wai sai ke mana irin wannan ne ba da muna tafiya ki zuwa ne sai da kike kuma kina kula ki ko ne karfa da rukan sai sai zai kula kina kula Haba kawata ba za ki gane. haba da girma Allah wannan wani irin abu ne wannan kawai ki ce ya take miki haka ne kin ga dan girman Allah ni ba na son wani kije boye boye ba zan karbi ko Me a fadi ba zan tafi ba gaskiya sai Ko na ya da haka? Ke ba za ki gane ba gaskiya. Ni fa sai na saurare shi zan ki. baiwa Allah ne kiga Wallahi kyale ta ita wannan kawai ki ce Eh. Wallahi me kyale yasa ta. take haka to da Allah Ki kyale ta. Irin ba ta waye ba ne siyasa. Da mata waye ai da ma ba za ta yi na ga alama wallahi na zuwa haka to iraka ki ma